ya sauwake kaji alhaji in ma lokacin ka yayi kai gawa iya sani na baka bar diya ba ko wani da in banda ni dai ni zana tanda gadanka Baba idan ma lokacin ka yayi sai kushewa domin kwana ga hannunka baya motsawa kafafuwanka dukkaninsu ba su juyawa Allah ji kanka kawai zana ce da an kai ka zan tashi in tsinduma binciken kuɗaɗenka ciwon kadaman bai kama da na mai tashi ba gan yaki ci yaki cinyewa wayo baba na lura ma likitan jiya da ya zo da ta uba a binciken da ya yo sai da ya kalli fuskarka yana tunani na fi da rai da rayuwarka an bata nairori don kawai ka samu lafiya muna ta kara kai na da ni da matarka hajiya mun zagaya asibiti nan gida da can indiya amma fa ba nasara gashi kuma dukiyarka tana ta raguwa kullum sai ba ta kadararka ba mutuwa ba Allah ya sauwake kaji alhaji in ma lokacin ka yayi kai gawa iya sani na baka bar diya ba ko wani da in banda ni dai ni zana tanda gadanka yanzu dai an buga final kowa ya huta sai in zamanto miloniya na yorata kudin ubana da ya adana sa a makwabta da nan kasar na san sun ishe na harka na yanda na ga dama tun da na zamo goska na tara mata luhu-luhu cikin ɗaki duwacce ta yi mani shirme ta kwashi jan maki na dinga canza dalolin da ke cikin banki abinda raina ya rayan kawai na shuka doka ba za ta yi aiki garan ba sai talaka doka ba za ta yi aiki garan ba sai talaka ni dan alhaji na zama alhaji